بابا يا اجي سكيني وجوجي انا جي يا ابا شيغا cikin lokon nan ba yaro ba babba ka gane ba dan jinjiri ka gane kai ko me ciki ne tan kada ta kiyama koje yi dama so nake ko ka ba mu dama eh mu shiga garin nan ko mu bubbur ma kowa da kowa uka eh a tsarafa na ai bana son gaje shi ka san ellan da zai a musulmai kuna magana kai haramu kai me yayi ruwanka da abin da bai shafe ka ba fatan kada ka kiyama ai me kamata ka ce me ruwan sa saboda ai ruwan nasu da bisani ka kashe ka amarya kuma ka kashe shi ke umma tsumar da ke ba Allah ya kona ni mun ban dan kada ki kiyama ba Allah cinna ba Allah ba a kan wanne dalilin kuma dan tayi magana zaka ce wani zaka ji kinga Fatima Usnad guda kata kai maza ka kan siyasa dinga sabu na yin abubuwan da bai dace ba ku rike makamai su ba ku kayan mai su ba ku kayan shaye-shaye ku rike makamai gaskiya abin da kuke bai kamata ba tsarin yan siyasa dan bazan ce gaba daya ba sai dai in ce tsararru tsarin yan siyasa wani batun tsararin yan siyasa gaba dayan su du halin su daya ne kamar da haka kika zo haba malama ya ina ganin ki mutune yake kike ina ganin ki kamar wayayya yake fada wannan kalmar wannan kalmar bata dace da yanayin ki ba bai kamata ba yanzu in tambaye ka zaka iya kawo mun mutun daya wanda ka tabbata adali ne mutun daya eh mutun daya budan sir ibrahim zuwa ci gudun da dan abubuwan da bai dace ba kan budan sir sai ku dinga cewa wai baya aiki baya aiki yanzu misali shugaban kasa wani jami'a yake gwamna wani jami'a yake APC shugaban dan majalisa wani jami'a yake APC shi to budan sir ibrahim fa ah shi yana ANPP to kin gani sama da kasan sa duk ba jami'a suke ba to ya zai sakan mai abin da zai yi al'umma aiki haka kuma yayin da yake rantsu taron mana su dole wani abokan cin mai dan ta waye wai shi mudan sirwa kake cewa ne mudan baka san mudan sirwa ga yanda dan halal kaki an batsu ga mutanen sa can kaga dan halak wannan shine mudan sir ibrahim zuwa ciki wannan shine dan amana wannan shi ina ga kiki ya ji wannan a wannan shi ya ba tsohuwa jari ka ji ko dan mudan shi dan madara ko kai ma ka san shi ne a na gano wannan ma sai wa ku wannan ai mutum ga Allah zuba da kyau ba kai ga kallon shi da kyau kakkai mana ga shi nagari ne wallahi nagari ne Allah Allah oje ba duba ba gani fa Atu wannan mudan sir ina mai zagin sa ina ma matan nan take tana ina ga ni nan to ba to afuwan dai to afuwan na ga yanzu mutane zamu ce ma bai ga kai mai mutane mutane dai yanzu suna faɗa abin da bai dace ba akan mudan sir ibrahim kaga mudan sir ibrahim mutun ne mai tuma mutaka da ba sai kaya ga ba na ga sai mudan sir ibrahim hey, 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 hey.